Da Allah tsaya kada ka wuce wannan bidiyo domin wannan bidiyo zai amfane ka sosai matuƙa yadda baka tunani. Wahala kake ta yi Indiya Hausa kake nema, shi yasa ka dangwala wannan bidiyo domin ka ga fim ɗin da kake son ka kalla. To ba haka rayuwa take ba. Ita fa rayuwa idan kana son ka samu abu to dole sai ka yi paying price, wato dole sai ka tsaya ka nasu sannan ka samu abin da kake so. Mutane da yawa suna faɗa cikin tarko amma ba su san yadda za su yi ba. Don haka abin da ke so shine ka yi mun magana ta wannan number idan dai fim kake da bukata kuma shine kake sha'awa kuma shine kake ra'ayi, za ka iya mun magana domin ka samu tabbacin samun sabbin fina-finai na Indiya Hausa. Me kake jira ko kuma me kuke jira? Hallo ne, kamar yadda kuka sani dai, sunana Muhammad Abdul, ni ne shugaban sashi na bangaren fina-finai a arewacin Najeriya, wanda dubban miliyon mutane sun sani a kafar wato channel ta YouTube, Instagram, TikTok da sauransu. Mutane da yawa sun sani ina kokari ne in fahimtar da mutane yadda ya kamata su rika shiga group na Indiya Hausa. Me kake jira? Za ku iya gayyatar mu, sannan kuma za ku iya ba mu talluluka, kama daga in kana harkar kasuwanci za ka iya bani talla domin in tallata maka ga miliyon mutane ta yadda za ka iya bunƙasa a kasuwancinka. Sannan abu na biyu shine wannan number ita ce number mu ta WhatsApp wadda za ka iya tuntuɓa mu domin ka ji yadda tsare-tsaren mu suke na shiga group ɗin mu na VIP Indiya Hausa. Hallo, kamar yadda kuka sani dai, tsari ne na musamman wanda muke sakin sabbin fina-finai, kama daga Algaita, Yusuf Zamani Record, sannan kuma da kamfanin irin su Dilop da ma sauran wasu kamfanoni, sannan kuma da irin fina-finai na Hausa film da sauransu, kuma a cikin kuɗi, a cikin farashi mai sauki ba tare da kawo wahala ba. To me kake jira, ko kuma in ce me kike jira yar uwa da ba za ki iya zuwa ki shiga wannan group namu mai albarka ba, wanda shine zai kubutar da ke daga hannun 'yan damfara. Sunana Muhammad Abdul, ne shugaban sashi, nake cewa mu haɗu da ku a WhatsApp.